sunayensa da siffofinsa, asma'uhu wa sifatuhu. Duk abin da Allah ya ce sunansa ne ka yadda, siffarsa ce ka yadda, da wanda ta dace da hankalinka da wanda hankalinka ya sabawa. Dole ka amince don ilimin Allah ya fi karfin hankalinka, ya fi karfin hankalina. To wannan shine hakikanin imani. Duk abin da Allah ya yi ka yadda akwai hikima a ciki. Wannan jahilcin yakan shafi wasu wani lokaci hatta ga masu mulki. Ina tuna a shekaru kaman 7 da suka wuce a arewacin ƙasar nan, daga cikin mafi girman jihohi da tasiri, akwai wanda ya sha giyar mulki a cikin jama'a, ce shi ya rasa me yasa Allah ya kirkiri sauro ne. Sauro su kudaden nan me yasa Allah ya yi su. Wai shi a matsayinsa da injiniya ya gama tunani bai san me yasa Allah ya yi wannan ba. Yanzu akwai imani a wannan wurin? Mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wani lokaci jahilci ba abun da baya sawa. Akwai mai mulkin da ya tsaya gaban jama'a ya ce annabi subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ya tsaya ya ce Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ya tsaya ya ce zamanin annabi Buhari, kamar yadda aka faɗa cikin ibada da hukunci. Tun ba haka ba a ce mutum yana shugabantan al'ummar musulmi amma yana challenging kudura da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To in akwai addini da sanin addini, to waɗannan ai ba ma mutane ba ne. Waɗannan bai dace ko wankin banɗakin masallaci a barsu ba, in dai da ilimi ake abu. But haka aka samu kai a ciki, mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya yi ba. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci, Allah ya kare mu daga jahilai da kuma aikin jahilci. Don haka walakin albirra, hakikanin nagarta, man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Malamai suka je kana so ka san kadaituwar Allah da kudura da irada ta Allah da matsayin Allah, aka ce ka ba da wani sako a Qur'ani da ke bayyana imani da Allah, suka ce shine ka ɗauko sura a cikin surorin Qur'ani, sura ta 112, in ka ɗauke ta ka gama komai. Aran ma bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ayoyi guda 4 da aran ma ya ji a cikin suratul ikhlas, a cikin su akwai al-iman bi wujudillah, akwai al-iman bi rububiyyatihi, akwai al-iman bi uluhiyyatihi, akwai al-iman bi asma'ihi wa sifatihi. Iya daga cikin yadda kulhuwa ta zama gagara badau, ita ce fa manzon Allah ya ce thuluthul qur'an, ita ce 1/3 na qur'ani, kashi ɗaya cikin ukun qur'ani kulhuwa ne. Kuma tana da wani sunaye na Allah da duk Qur'ani babu inda sunayen suka zo sai a cikinta. Kaman al-ahad a sunan Allah a kulhuwa kadai yake, kaman as-samad duk Qur'ani shi kadai ne a cikin kulhuwa. Ga ta nan yan ayoyi ne guda 4, yar gajeruwa, amma a matsayinta na gagara ba don akwai ababen da take da shi duk sauran Qur'ani in ka zaga babu inda zaka samu sai ka zo cikinta. Saboda dukkaninta akan ikhlasi da imani ne da kuma kadaituwar Allah subhanahu wata'ala. Don haka mu tabbatar ba ma kalubalantar samuwan Allah ko abin da ya halitta ko sunayensa ko siffofinsa ko shi ya dace a bautawa. In ka rike wannan to Allah ya taimake ka samu man